Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdy Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna maka yanda za ka mai da Facebook ɗinka dark mode. Gaba ɗaya ma'ana zai koma baki ba tare da ɓata lokaci ba. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yanda za ku ɗauko Facebook dark mode. Shi amfanin ɗauko Facebook dark mode yana gyara ido. Kamar mutanen da suke da matsalar ido ko kuma wanda yake kallo ba zai kawo masa matsala a idonsa ba, sannan kuma yana rage yawan shan cajin waya idan kana amfani da shi. Abu na farko da zaka fara yi sai ka shiga cikin browser ka gata nan cikin Chrome, kana shiga a nan saman nan gurin rubutu sai ka rubuta download Facebook dark mode. Kunga kana rubuta haka kawai sai ka tafi sacin. Yawwa kuna yin haka yana budowa sai ku yi scrolling ku yi ƙasa. Yawwa kuna yiwa ƙasa to kun ga wanda za ku yi downloading sai ku zo ku danna akan wannan link din. Wannan kun gan shi gashi nan apkpure.com sunan site din, dark mode theme for Facebook for Android, apk download. Kun gan shi sai ka zo sai ka danna akan nan link din. To bari mu danna akai. Kun ga muna dannawa akai haka sai ya nuno mana download apk nan gurin. Kun gani download apk nan sai mu zo sai mu danna akai. Kana dannawa zai fara ma download. Kun gami kun gani sai ka yi ƙasa. Kun ga kamar yadda za ka yi ƙasa nan gurin, kana yi ƙasa za ka ga nan gurin an rubuta download apk 4.1 megabyte haka. Kun gani haka sai ka danna akan nan gurin. Gashi na danna, ina dannawa zai tambaye ni da me zan bude, ko sai in ce misali just once din nan gashi. Kun ga me sai mu jira. Kun ga gashi nan ya nuno mana do you want to download, gashi nan a nan gurin ya ce mana do you want to download, gashi nan haka. Kun gani to sai ka zo sai ka danna akan download nan gurin nan. Kun gani download sai ka danna a nan gurin. Kana dannawa zai fara downloading. Yana fara downloading kun gani haka sai mu danna akan nan din nan. Kun ga me sai ya ce mana open bayan ya gama downloading. Kun gani nan gurin open sai ka zo sai ka danna a gurin. Gashi nan guri da aka rubuta open nan sai ka danna. Kana dannawa zai tambaye ka package installer nan gurin sai mu ce nan gurin just once. Kun gani sai ya ce mana download dark mode for Facebook. Sai ka zo nan gashi nan install a nan gurin. Bari ku gani nan gurin da ya rubuta install nan. Nan gurin gashi nan install sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka jira zai gama installing. Kun gani yana installing. Yawa to yana installing. Kun ga ya gama installing. Kawai sai ka zo sai ka danna open. Gashi nan kana danna open ga wani guri da aka rubuta accept sai ka zo sai ka danna accept a nan gurin. Sai kai accepting. Kana accepting sai kai clicking. Kun ga na danna akai. To kana dannawa sai ka jira. To zai tambaye ka, kun ga yayi baki. Zai tambaye ka sa lambar email ɗinka ko lambar waya da kai ta Facebook, kamar da yadda zaka shiga Facebook da password ɗinka ga gurin password shi kuma nan gurin. To sai ka zo sai ka sa email ɗinka. Bari sa email ɗina a nan gurin ku gani. Zan ɗan rufe saboda bana so kowa ya gani. Bana son kowa ya ganin mun password saboda harka ta tsaro. Password ɗina barin saka. Kun gani to ina danna sai yanzu in danna login. Gashi nan gurin da aka rubuta login na ma danna akai. Yau kun gani ya shiga. Sai ka zo not now, ka danna not now. Zaka iya danna ok din ma dai duka kowanne ka ga dama. To kun gani kun ga ya kawo ni cikin Facebook dina. Kun ga Facebook dina yayi baki. Kun gan shi gashi nan yayi baki. To wannan shi ake nufi da dark mode. Kuma idan kuka kula style ɗinsa a bakin nan ya fi kyau. Saboda idan kana da matsalar ido ko kuma baka so idan ka ya ɓaci saboda haske, zaka ga abin yayi daidai da kai. Komai zaka yi kuma a nan gurin kun gani kamar comment
duk zaka shiga kai magana kai duk abin da kake so gashi nan gurin, duk dai abin da ka san kana yi da Facebook din duk zaka iya yi. To jama'a da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan kuma ina fatan ku yi subscribing channel ita. Idan wannan kuma shine bidiyon ka na farko, muna roƙon ka da Allah kai ma ka yi subscribing saboda yanda shirye-shiryen mu ba za su dinga wuce ka ba. Kun gani? To kun gani ga mu a cikin mu. Idan zaka shiga Facebook dark mode ɗinka kuma kun gani kamar yadda muke ciki, idan zaka koma Facebook dark mode ɗinka sai kai minimizing. Kun ga yanzu na minimizing, wannan shine Facebook dark mode ɗinka, ba wancan Facebook ɗin zaka je ka shiga ba, kawai ka zo ka shiga nan. Zaka iya shiga wancan ma zaka iya shiga wannan, amma kun ga wannan shine dark mode Facebook kawai wannan. Da ka zo ka danna akai, kana dannawa akai zai bude ma wancan, zaka ci gaba. Wannan shine kun ga ya koma bakin sa, sai ka ci gaba da lamuranka. To da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Nagode. Jama'a da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan kuma guraren da muka yi kuskure ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, akwai wani guri muna roƙar ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa yanda shirye-shiryen mu ba za su dinga wuce ka ba. Nagode.